daɗi na da gobe daɗin zowa. Allah shi kai mu. A sha da Allah shi kai mu ina kuma. Haɗe batu? Ha ban gane Allah shi kai mu ina. Allah shi kai mu 2027 saboda mu sakkwato mun daɗe ana gafara sabu mun ƙaho ba. To me za a yi? A'a. Ke baki da labarin shahararren bawan Allah ga mai son ci gaban talakawan jihar Sokoto ya hito takara. Waye kenan ni ban da labarin ko waye mun? Ta Shamsu Aliyu Haido. A'a. Ai ni ban da labari. A'a. To mu Dr. Shamsu Aliyu Haido ya hito takara matsayin gwamnan jihar Sokoto kuma abinda muka fata Allah shi kai mu saboda an daɗe ana ta juya munan a juya munan to har yanzu mun son wanda ke son ci gaban matasa da al'umma jihar Sokoto wanda ke da kudirin alheri mu saboda yana da manuhohi na alheri tun yanzu bai rika gwamna ba mun ga irin abubuwan ci gaba da yaka kawo matasa da al'umman jihar Sokoto to bale an ce shi a gwamnan mu Tabbas ko wannan ai da mu ka kamu tanki saka tabbas ko wannan bawan Allah shi ya cancanci duk wani mukami da ya kamata a bashi saboda duk mutumin da ya san daraja al'umma shi ya kamata ya mulki al'umma kware ko don haka shi ne sa ki ji ina cewa Allah shi kai mu 2027 tabbas ko ni ma na faɗi haka Allah ubangiji ya kai mu 2027 ke san Hausa sun ce sai na gari mai da kuɗi gida haka ne a shara gode